wannan taron na shaida ce ta goyon baya da kuka kawo ma gwamnati babbar shaida ce na nuna cewa yau alhamdulillah kun gamsu da irin aikin da gwamnati take yi mu kuma mun yi farin cikin haka mun ji dadi da muka gane ku cikin wannan armashin zawwa ce muka yi domin mu gane ku zumunci ne ya kawo mu saboda irin alherin da kuka mumu mun zo kuma a cikin matsayin mu na shugabannin kasa wanda wajibi ne su je su gan jama'a su gano da idonsu irin halin da jama'a suke ciki su fahimci yanayin da ake ciki domin su iya kawo ma matsaloli maganin da ya dace jaha doso ta yi kowace jaha ta Nijar arziki musamman na ruwa fadama taku mai tasowa daga su kukutan da dogon iriya wanda take sabka gusum da biyo matankari dogon duci ta zo kore mai ruwa ta zo nan ta wuce gesheme ta je karakara zabori junjun ta ta yi bana ta je haccan gaya wannan ita kadai tana ba mu dama mu yi noman rani a kan hektar miliyon guda ashe kenan nan wannan kasar akwai arziki diya amma har yanzu ba mu yi tattalin shi ba wannan zawwatau wadda ta kawo ni gaya da tsibiri misali ne na muzo domin mu ga irin aikin da ya kamata mu yi kuma insha Allah cikin tsari na aikin ƙasa da na gabatar zamanin da nike yakin zaɓe kuna tune na ce za ni ba ma tattalin aikin gona ƙarhi ta hanyar ba mujirayi damana ba in ta zo da ruwa masu yawa kamar bana mu samu alheri in kuma ruwa suka yi ƙaranci mu kwana da yunwa muddin muka ji gaba da irin wannan hanyar za mu tsaya cikin hali na rishi har kullum shi yasa yanzu za ni aiwatar da program ina na park agro-industrial kowace ƙasa inda akwai amfani da ake iya a samu musa ƙarhi don wannan amfanin mu hiddo shi kuma jama'a su yi amfani da shi amma wannan arzikin sai da hanya kun ga hanyar da muka fara yi mai tasowa daga bulbul ta zo lido ta zo geshe mai dumega ta zo nan ta je kore mai ruwa kuma mun yi bretel biyu mai tasowa daga dumega ta je Nigeria ko mai tasowa daga nan ta je Nigeria wannan mun yi ta ne cikin tsarinmu na mu inganta tattalin arzikin wannan kasar na ma mutanen Jinju alkawali na yin musu hanya mai tasowa daga Bela ta zo Jinju ta je Buremi wannan alkawalin ina rike da shi kuma insha Allah za ni cika shi ƴan uwana mutanen kasar Jinju su dan mu hakuri kadan muna neman kudin da za mu aike da su wannan hanyar da muke nan ga muku ku hanya ce ba bashi bane muka nema kudi ne namu na kasar Niger su ne muka sa ciki kowane wata uku muna biyan mai wannan aikin insha Allah projet mu guda wanda muka fara gudanar muka aiwatarwa
shi ya kumshi lantarki a gari 400 cikin kasar Doso. Wannan lantarkin zai taso daga Nigeria yazo za mu yi babban injinan garin Zabori cikin watanni na gaban mu, wata kila ni da kai na zani zo koko minister da ta Ibrahim Yakuba zai zo nan Zabori don mu fara aikin wannan babban inji nan Zabori. To gari 400 ne wanda wannan hanya za ta bi ta Jenya me talantarki duk illahirin gari da yake kilometer 10 ta wannan hanya na mai zuwa Nyame hanyar kabul na lantarki za a sami shi lantarki insha Allah. Matsalolin ku kuma na ruwa suma na samu duk rahotanni da ya kamata, na san inda matsalar ruwa take da tsanani, na san inda take da sauki. To duk inda take da tsanani insha Allah zani bada umurni kuma zani bada kayan da ya kamata a biya muku bukata. Batu na ƙarshe wanda nike so yin magana a kai shine ya shahi zamantakewa tsakanin jama'a. Lalle muna fama da wannan tabke mutane da ake yi, ake kai su, ake riƙo su, ake neman fansa. Nazo da minister de l'interieur, nazo da minister de la defense. Wannan yankin naku da na Jinju da na Gaya, alhamdulillah wannan matsalan ba ta yi tsanani ba, amma abinda ka ga ya fara kenan ya kamata ka kashe shi nan take kamar maciji ne. In ka gan shi kar ka raga mishi, ɗan ta'adda ba za mu raga musu ba insha Allah. Tazu a cikin maganan da prefe ya yi zancen alherin da yake cikin wannan kasar ta fannin noma da fannin kiwo, ya kamata mu mutunta tsari na raba wurin kiwo da wurin aikin gona. Muddin ba mu yi haka ba za mu samu matsala tsakanin makiyaya da manoma nan kasar Tsibiri. Alhamdulillah tun tarihi wannan matsalan ba ta taba yin tsanani ba kamar yadda muke shaida shi a sauran wurare, amma duk da haka za ni ba da umurni a wannan taron da za mu yi da marece ga gubernar da prefe duk inda suke, na mu da kanmu mu tashi mu kiyaye mu raba wurin gona da wurin kiwo. Mai gona ya tsaya inda aka tsaida mishi, mai kiwo ya tsaya inda aka tsaida mishi. To wannan abun shine babban batu na wannan zamani, saboda shi zamani kullum yake zauwa da masifar shi, masifa wanda yanzu ta sabka cikin wannan yankin namu na Sahel na wannan fitinan ne mai gama manoma da makiyaya. Amma in aka yi iko da hikima kuma aka yi aiki tsakani da Allah cikin mutunta doka, wayannan matsalolin ana kiyaye su. Yau mu Niger muna alfaharin da duk matsalolin da kasashenmu wanda suka kewaye mu na kusa da mu suke fuskanta, mu muna cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali fiye da su. Alhali mu ne tsaka mai wuya, wannan ba komai ba ne illa sakamakon iko da hikima da muke amfani don mu gudanar da iko. Kuma jama'a yan uwa, sabilin zaman lahiyarku, sabilin zaman lahiyar kasanmu, wannan hikima za mu kara kurewa ciki, za mu kara yi amfani da ita domin kasanmu. Irin abun da ba a rasa ba yau shi ma ya kare insha Allah. Alkawali ne wanda muka rigayi muka ɗauka ma jama'a, kuma yanzu da muke mulki muke ganewa duk hanyoyin da ake iya bi domin haka ya tabbata. Jama'a ƴan uwa, mutanen Tsibiri, Allah ya ƙara muku albarka. Mu abin da muke kira ga ƴan ƙasa baki ɗaya,
mu kama mu shugaban kasa saboda yana da niyya za mu kama mishi da sensibilisation abunda zai kawo mana kwanciyar hankali wanda zai dore a cikin Niger baki daya kuma muna cikin karkara soy da kawa muna jawo hankulan mutane a samu kwanciyar hankali kuma shugaban kasa yana ba mu moyen na taimaka mu mutane wanda za a samu kwanciyar hankali mai dorewa dan da yake son kasar Niger ta zamana lahiya mu ma muna goyon baya da ko ina da ko ina a zamana lahiya dukkan kasar Niger waddare warana muna nan kuma muna sa ido ga duk abin da ya kamata a yi game da zaman lahiya bisa ga zaman Niger duk abin da an nayi muna nan muna yi matsayin mu na mayya kasar tibi dan haka mu ma mu bi shi dadi da ciyo shi ne gare mu ɗan uwa mu yi addu'a gare shi rabbi ya bashi haƙin kare ka ɗan kasa